Yau a duba da ni ba san me ne ba. Na kama shi aiki bore kan ba kone ba. Kun zuke ne duka idan ya mutu ba. Wallahi na kama ba shi aiki ba. Kamanya. Wallahi ba shi bane ba. La ilaha illallah. Allah balaka. Wallahi ba. Kamanya ne hakuri. Ɗan ƙwallon uban yara. Wannan yara ba za su gama da duniya lafiya.